asirin Malam Haruna baban Cinedu da Adamu Ashaka ya tono abinda suka dade suna boyewa Allah ya bayyana shi. Wannan akan number su ne. Tashi ne ko da sabon naji ana cewa ai ana tura musu kudin da awa suna cinyewa. To yanzu wannan akan number nasu so muke mu cika musu shi da kudi. Ya kuke gani idan aka samu kamar mutum 6,000 suka sa 1,000 an samu miliyan 6 kenan. A samu wasu kuma mutum 6,000 su sa 500 an samu miliyan 3 miliyan 9 kenan. A samu wasu mutum 6,000 su sa 200 an samu miliyan 2 miliyan 1 a miliyan 11,100,000. Sai a samu wasu kuma mutum 6,000 su sa 100. Wannan categories din kuɗin shi zamu zuba musu account din su insha Allah in dai mun cika mu ɗan halak yau in Allah ya da sai mun rikita musu account din su da kuɗi. Ana cewa ba su da sana'a ko wannan account din restaurant din ce. Su wayancan da suke cewa ana ba su kuɗi suna cinyewa su nuna mana account din su na CAC wanda suka buɗe na kasuwanci duk kayan nan da suke sa wake ba su wani kasuwanci suke yi su nuna mana in suka nuna mana account din su wanda suke sa wanda suka yi na CAC na kasuwanci mu za mu sa musu kuɗi. Wannan kuɗin da zamu tara musu wannan kuɗin da muke zamu insha Allah zamu tara musu wannan kuɗin ba na da'awa bane wannan kuɗi ne su ci abin da suke so su sha abin da suke so su hau abin da suke so su dinka kayan da suke so wannan mu abubuwan da su baban Cinedu suke mana in mutum na da hankali ba nauyin da ya kamata ka ɗauka bane suke ɗauke ma nauyin da ya kamata a ce kowane musulmi yana yi da'awa. Manzo Allah ya ce balli hu anni walau aya ku sanar da abin da ku sani daga gare ni ko da gurgurdan aya ne malaman mu na yanzu me suke yi in banda fada da junan su wa'annan mutane su suka dauke mana nauyi suke da'awa suke zuwa suna ga mutane Allah suke ga mutane annabi kuma ya ce wai ni in koma rawata kaji ba kaji ba ne koma in koma rawar kaji ba mallan shawarar da ke ba in koma rawan aje da'awa gashi wallahi tunda sai bisa na tsabar rishin sana'a ne rika jama'a yasa mutum zai kirkire wani shiri da haka duk wanda ya san yana da wani abu yi in an samu kai da tsohon dan sanda ne ka koma wannan abun ko ma ka je ka nemi aikin dan sanda ka a kai tsohon dan rawa ne ka koma wannan abun ko ma harkar rawar ka ina tabbatar maka ranar duk da na dawo kan wannan zama dai zan yi in kusa shi da muka fara harkar da wannan wallahi alazim ban taba sa account din wani an ba mu naira ba malam wallahi ban taba sa account din wani an ba mu naira ɗaya ba wallahi na kai kare shi kun Allah zai saka muku wallahi na kai gane shi kun Allah wallahi sai Allah ba mu haƙina malam wallahi na kai gane shi gurin Allah wallahi Qur'ani ne wannan wallahi ban taba sa account din wani an ba mu kuɗi na dauke naira a cikin malam amma wannan mutum ya ce wai kuɗi ake ba mu wallahi na kai gane shi gurin Allah suke ga mutane Allah suke ga mutane annabi amma wai a samu wasu su sa su kuka ruwa ku gani baban Cinedu har da kuka. To wannan kuɗin da muka baka wannan kuɗin da zamu tara ma wannan kuɗin da zamu tara ma bamu tara ma din ka je kai dawa wannan kuɗi mun tara ma ne din ka je kashe so muke mu tara ma miliyan 10 da kai da baban da kai da Adamu Ashaka so muke mu tara mu kuɗi wannan kuɗin kuma mun tara muku ne ku je ku kashe zai rantsi da Allah ba shi kuɗi wallahi na kai ƙarar shi gurin Allah ba inda na kai ƙarar shi sai Allah Allah ya bi mana haƙƙin wannan magana da wallahi sai Allah ya bi mana haƙƙin insha Allah an karibe wa'inda malaman nan da na ɗariƙa da na izala da na shiya suna cewa muna Allah duk sanda za mu yi wannan abin na mutane wallahi akatun su muke sawa dan a taimaka musu wallahi ana taimaka muna samun stabilizing abubuwa wa'innan talakawan masu naira 10 naira 20 suna ɗaya daga cikin sun fi kowa ƙarfi wurin taimaka ma harkar da wannan yanzu kaga so yake ce su daina saboda ana ba mu alam duk abubuwan da muke yi na harkar da'awa babu wani malami kaga bangarorin nan malam bangaren izala bangaren ɗariƙa bangaren shi'a babu wani bangare da basu taɓa babu ko ba sa bamu gudunmuwa a wannan abin da muke babu bangaren izala suna bamu bangaren ɗariƙa suna bamu gudunmuwa bangaren shi'a suna akwai wanda ma kwanan nan ma ya bada kuɗi akai ai masallaci kuma dan shi'a ne abin nufi dukkan mu nan mu idan mutum ya taho zai shiga addinin musulunci in ya zo duk ku ne masu gyara ku kuma inda za ku bi abi mu dai mu ce ki shigo da ya zauna a kafiri kare tsallako yawwa duk wani dan halak ya dauki akan number ne ya je sa kuɗi ya zo ya samu receipt a cikin comment in 1000 in 500 in 200 in naira 100 ni kuma sai ku gaya min nawa zan sa ku gaya min a cikin comment